ina mu abotan kallan funafunan mu na Hausa to ga wata dama ta samu ga wani ka tafara fim wanda zai guga jigida da sauran funafune a kasar Hausa musamman arewacin Najeriya da kasashen ketare masu kallan funafunan mu na Hausa wannan fim ba wani bane shine jagaba lokacin da za ku fara kallan wannan fim ka ta fare wato jagaba shine zai kasance Ayuti Ahmed sunan channel din kenan kamfanin da ya gabatar da wannan shiri kuma shine Ayuti Ahmed wannan fim idan har kana so ka mole kwarkwatar idanka ka kalla da idan basira ka gane me yake tafiya sai ka nema Ayuti Ahmed TV ka danna subscribe da wannan yar kararrawa domin kallewa idananka jagaba jagaba